farko za ka zo cikin wayanka haka misali ka janyo saman nan ka zo ku buɗe wannan shine hotspot sai ka zo kan kwamfutanka keyboard za ga wani alamu da ya yi alamu kamar na hotspot sai ka danna shi ya buɗe. Bayan ya buɗe zai kawo maka network sai ka zo ka buɗe shi sama haka. Bayan ka buɗe shi sai ka zo ka yi connecting danna shi ka connecting. Bayan ka connecting kun ga wayanka da kwamfutanka sai ka zasu da shi sai ka zo ka nema browser ɗinka kamar haka. Bayan ka nemi browser ɗinka kamar haka sai ka buɗe ta da cewa inda zai shiga maka script inda ya ta ita kuma ƙaramin wayan naka sai ka je inda aka rubuta render buɗe render ka kamar haka inda yana tashi ne sai ku jira shi. Bayan ya gama sai ku zo wannan zane-zanen guda uku wannan zane-zanen guda uku ya connect yawa. Bayan ya nuno muku nan sai ku zo kan kwamfutan ku kenan sai ku zo wannan lambobin da yake can ƙasa shine na uku kenan shi za ka copy shi a wurin misali 19 sai ka zo 36 na ya yi connection kenan. Wannan darasin namu bayan kayo haka da sun ya nuna da amfani kenan. To nan kun lura kun ga ya nuna mana bayanan gaba daya cikin kwamfuta. Yanzu idan ka zo kan wayanka haka ka display wannan hoto za ku ga ya afiya a cikin kwamfuta ɗinka. Kun gani abubuwan da ke a cikin wayan kenan shi ya fi tafiya. Yanzu za mu nuna muku yadda za ku tura abu ne tsakanin wayanku da ainihin wato kwamfuta. Idan kun yi haka bayan ya gama connecting yanzu kuna so ku tura bidiyo da zai zama wannan home ɗin za mu tura waya bidiyo daga kwamfuta zuwa waya sannan mu tura daga waya zuwa kwamfuta. Bayan ka shiga home sai ka zo ka zaɓa me kake so ka tura bidiyo ne ko hoto. In hoto ne za ka shiga nan ɓarayin hotuna kenan, in kuma bidiyo ne za ka zo ka shiga ɓarayin bidiyo ga shi nan sun nuna ma bidiyo. In kuma music ne ga shi nan ɓarayin music kenan, in kuma document ne shi ma ga shi nan ɓarayin document, in kuma application ne ga shi nan, in kuma folder da guda za ka tura shi ma ga shi nan waldoji kenan. Mu abin da zamu nuna muku shi ne zamu nuna muku yadda za ku tura bidiyo sai ka zo ka shiga upload. Bayan ka shiga upload sai ka zo ka buɗe kan desktop ɗinka ka zaɓi folder da ainihin bidiyo ina ganin bidiyo suna nan ne. To ga wani folder nan wani buɗe shi ka zo ka bidiyo mara yi Allah ku dinga danna mana alamar subscribe, ina danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen da zarar ina so zaɓi bidiyo ne mara yanzu wanda za mu yi amfani da shi. Bidiyoyin suna da bala'i suna su ne mara yanzu da ke shiga shafin awa na wata yarinyar nan da na open haka. Kun kun lura gashi nan ma har ya shiga gashi ya shiga akan waya. In kuma kuna so ku tura na kan kwamfuta ne ya zama ya sauka akan wayan na kan waya zama ya sauka akan kwamfuta, ku iya
idan kun zo kan bidiyo haka zai ba ku alaman wani download ga delete ga download sai ka zo ka taba download kun ga gashi nan yana yi kuma shi ma ya sauke shi akan kwamfuta. Yanzu idan mun fita mun yi minimize za mu zo mu buɗe this computer this PC sai mu zo mu shiga download. Kun ga download ya buɗe ku kun ga bidiyon kun ga shi ne su kuma menene da su ne bidiyon kenan. To yanayin yadda ake yi kenan. To haka zalika amma hoto za ku tura shi ma aka shiga ɓarayin hoto sai mu zo upload image upload na ganin ka muna da hoto a kan desktop sai mu taɓa shi ne ga wani something wani password ne da hoto nan da zaɗa kun ga hoto ya shiga. Shi ma haka zalika muna son mu sani da zaɓe shi ma ka taɓa wani da za su kuma zai ɗauke shi direct kan kwamfuta. Dan Allah ku dinga bibiyan mu a Fal'ashi Media TV ko na Firin Hausa ce domin samun ƙayyadaddun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Na gani wannan shi ne ƙarshen darasin mu kenan na wannan rana. Sai kuma ma ga darasi ne dan na mana